matuƙa. Mai sauraro gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko. Muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro, kamar yadda dai ka sani, Adam A. Zango shahararren mutum ne wanda ilahirin duniya sun san shi inda ya suna, domin kuwa Adam A. Zango yana da masoya a duniya. Kai ma ka san cewa mai sauraro, Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood waɗanda suka tara tarin masoya a duniya, domin kuwa ya yi suna a duniya. Kwatsam sai aka ga hoton Adam A. Zango shi da wata, inda wannan hoton ya ba wa mutane mamaki, domin kuwa wasu ba san wannan hoton na menene ba. Mai sauraro, biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin jin gaskiya akan wannan hoton da yake yawo a social media. Mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood waɗanda suka yi suna a duniya. Kwatsam sai masoyansa suka ga wannan hoton, domin kuwa masoyansa da suka ga wannan hoton ba su ji daɗi ba, domin kuwa suna zargin wani abu a zuciyarsu. Mai sauraro, kai ka tsaya kai bincike kafin ka tabbatar da abu, domin kuwa wasu ba sa tsayawa su yi bincike, kawai sai su ringa yin zarge-zarge a cikin zuciyarsu. To mai sauraro, ba za mu warware ma zare da abawa domin ka ji gaskiyar wannan al'amarin da yake faruwa, inda za mu gaya ma menene sanadiyyar yin wannan hoton, kuma wace ce wannan wacce suka yi hoton. Mai sauraro, ka san cewa dai Adam A. Zango yana da aure kuma yana da 'ya'ya, kamar yadda mutane suke zargin Adam A. Zango yana da sakin mata da yawa, domin kuwa ca suke yi duk wacce ya aura sai ya saka. To mai sauraro, wannan ba kowa bace ba illa matar Adam A. Zango wacce yake da aurenta a yanzu haka. Mai sauraro, kai ma ka san cewa dai idan wannan ba matarsa bace ba, babu abin da zai sa Adam A. Zango ya yi wannan abin, domin kuwa ya san cewa zai jawo mai zagi a duniya. Mai sauraro, kamar yadda muka gaya ma, babu shakka wannan ita ce matar Adam A. Zango, domin kuwa ita ce matarsa. Mai sauraro, idan ma kana wani zargin a zuciyarka na ganin wannan hoton, to ka tsaya ka ji a yanzu haka wannan matar ta Adam A. Zango ce, domin kuwa mun ƙara maimaita ma don ka ƙara ji, domin kuwa kada kai ma ka je ka faɗi wani abu wanda bai dace ba akan Adam A. Zango. Mai sauraro, wannan dai matarsa ce ba kowa ba. To mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Sannan kuma kada ka manta